kashe sarki ko Allah ka dora musu masifa, Allah ka dora musu bala'i, Allah ka hana musu kwanciyar hankali, Allah ka aiko da annoba. Allahumma arsil alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil waj'alhum ka'asfin ma'qul. اللهم اجعل كيدهم في تضليل، اللهم اجعل كيدهم في تضليل، اللهم اجعل كيدهم في تضليل، اللهم دمرهم تدميرا، اللهم زلزلهم تذليلا، اللهم اجعل فتنة من فوقهم ومن تحتهم وعن يمينهم وعن شمائلهم. يا الله البركة wannan ruwan sama yadda mutanen da suka hana mana jin daɗi Allah ka hana musu jin daɗi, yadda mutanen da suka jefa mu cikin kunci suka kashe sarkin nan Allah ka jefa su cikin kunci. Allah dan wannan ruwa da ka saukar daga sama Allah waɗanda suka kashe wannan sarkin gobe Allah ka dora musu bala'i, Allah ka cire musu jin daɗin rayuwa, Allah ka aika mace cikin inda suke, Allah ka aiko musu da bala'i da annoba, Allah masifar da baka aika wa Fir'auna ba Allah ka sada su, bala'i da ka dora wa Hamana da Karuna da Bukhutu Nasar da